Landu communication ku ne lamba daya kula da kwarewa a ayyuka na kuwa tsodiya. Landu communication kun zama lamba daya na da kwarewa a ayyuka na kuwa tsodiya. Salam farko na yi sallama kafin nayi kira jama'a ku ji na zo gari ku dauke da haja fara fannin communication lando tin sun shahara suna yin ayyukan su da gaske ba cogiya lando communication kun zama nan ba daya na da kwarewa a ayyuka da ku ba cogiya ko da kin kai yana da kyau kare da kwalliya register ku zo ga hanya gangariya mai sanya buɗa kawun zomar mazakar ka tsaya har ATM za su baka can babu hayaniya lando communication kun zama nan ba daya na da kwarewa a ayyuka da ku ba cogiya suna yin national ID card ku taho al'umma jaran national ID card ka zo za a yi ma idan ku waya bata karkada mu zai dawo ma ka zo lando communication zaka yi dariya lando communication kun zama nan ba daya na da kwarewa a ayyuka da ku ba cogiya takaddar haihuwa ka zo lando za a yi maka POS sayar da data ku ji wannan haka VPN kake bukata ka zo za a yi maka sun fice tantini zama lamba daya lando communication kun zama lamba daya na da kwarewa a ayyuka da ku ba cogiya suna yin aiki na kyamara babbar magana ga adireshin su za ku ji yanzu zan bayyana filin dan tata ne kurna a kwatance na Aliku Plaza ku duba shago mai lamba daya lando communication kun zama lamba daya ¡Gracias!